ga wata nan za ta shiga addinin musulunci. Daga ina kike? Ina? Burundi. Burundi unguwa ce? To kina so ki musulunta? Ke kika amince da kanki ko wani ya takura ki dole? Kin gaya wa iyayenki? To in kin musulunta me zai faru? Ke dai kawai kina so ki musulunta. To me ya burge ki ya ƙayatar da ke ya ja hankalinki ke so ki musulunta? Ki rayuwar musulmi tana burge ki saboda kina zaune cikin musulmi, kin ga yadda ake musulunci. Wani addini kike yi a da? To na asabar ko na lahadi? To zan gaya miki abin da ake musulunta da shi in kin amince kin musulunta. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah wa anna isa abdullahi wa rasuluhu. Abinda kika ce daga yau na yadda bisa raɗin kaina da amincewa ta da zaɓina babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, da haka kin ɗau alkawari za ki bauta wa Allah shi kaɗai, kin yadda da haka? Kika ce kuma kin amince annabi Muhammadu manzan Allah ne, Allah ya aiko shi da musulunci da alkur'ani, kin yadda da haka? Kika ce daga yau kin yadda annabi Isa bawan Allah ne ba ɗan Allah ba ne, manzan Allah ne ba ɗan Allah ba ne, kin yadda da haka? To amincewarki da haka, da yardarki da haka, da gamsuwarki da haka, bisa yardarki da raɗin kanki ya mai da ke musulma. Menene sunan da ke amfani da shi a da? Salamatu. Sara'atu. Sara'atu. To me sara'atu? A ci gaba da kenanki sara'atun? Wane suna yake so a musanya miki maimakon sara'atu? Maryam. Ta ce can sunanta sara'atu, amma yanzu a musanya mata, na ɗauka saratu ne ma, to sai ta ce sa'aratu maimakon saratu, kaga ba saratu ba ne ko? To ta ce a musanya mata da Maryam. Maryam ita ce mace ɗaya tak da Allah ya kama sunanta a alkur'ani har a gurare daban-daban har 34, har da sura masu kutum cikin surorin alkur'ani 114 mai suna suratu Maryam. Da haka za a ci gaba da kiranki Maryam. Shekarunki nawa? Na'am? 20. Kina karatu? Kin gama secondary school? To insha Allah za ki ci gaba da karatu. Akwai mata malamai, muna da malamatul ula da malamatul saniya. Waɗannan mata ne malamai, za su koya miki karatu, za su kuma su baki shawara akan yadda za ki inganta rayuwanki a cikin addinin musulunci. Da haka Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci. Wani ya zo zai musulunta, ka zo kana so ka musulunta, kai ka amince ka shiga musulunci ko wani maka dole? Daga ina kake? Fataskum. Wani yanki a Fataskum? Ha? T-junction. To iyayenka sun san za ka musulunta? To in ka musulunta me zai faru? To kai kake so da kanka? To bari zan gaya maka abin da ake shiga musulunci da shi. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Abinda ka ce ka yadda ka amince daga yau babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah, ka yadda da haka? Ka ce ka amince ka yadda annabi Muhammadu manzon Allah ne, ka yadda da haka? Me sunanka? Sunanka Mark.
to kana so a ci gaba da kiranka da wannan suna ko a canza ma? Wanne kake so? Ka zaɓi wanda kake so da kanka cikin sunan da kake ji na musulmi. Na'am? Ban ji ba. An sa maka Muhammad. Daga yau za a dinga kiranka Muhammad. Kana ji ko? To wanda ya musulunta kana karatu? Baka karatun boko? Kwata-kwata? A ƙauyenku noma kuke yi? Ba a sa ka a karatun boko kwata-kwata, ba kai firamare ba? Ba kai firamare ba? Ka fara ka dena? Class 5 ka dena? To yanzu dole ka ci gaba da karatu. Wanda ya musulunta dole ya ilimi na addini da na zamani. Wace sana'a kake yi? Sai da kankana. To kana samun abin da za ka ci a wajen sai da kankanan? To ba komai, akwai 'yan kwamitinmu suna nan za su gaya maka su ilmantar da kai abin da mutum yake in ya shigo musulunci, sannan kuma za a yi ƙoƙarin a taimaka maka wajen kai ilimi, kuma a tattauna da iyayenka cewa ka zo ka musulunta. Allah ya ba mu dacewa. Wani yana so zai musulunta, kana so za ka musulunta, kai ka yadda ka amince ko wani ya maka dole? Wani ne ya maka dole ka musulunta? No. Ka zo ka musulunta da yadda ka da amincewarka? Yes. To zan gaya maka abinda in ka faɗa ka zama musulmi. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ka ce daga yau ka yadda ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Ka yadda annabi Muhammadu manzan Allah ne. Yes. Ya sunanka? Sunana Umaru. Umaru? Ya sunanka kafin Umarun? Ok, sunansa dama Umaru. To za a ci gaba da kiranka Umaru, ai babban mutum ne. Za a ci gaba da kiranka Umaru. Ta Allah ya tabbatar da mu da musulunci, da kai ga 'yan kwamitinmu nan za su koya maka addini. Zai musulunta. Kana so za ka shiga addinin musulunci? Kana so ka musulunta? Kai kake so ka musulunta ko wani ya maka dole? Ba wanda ya maka dole. A ina kake? A nan garin Gombe? Ina? Wace unguwa? Ungoku? To, kai kashe sha'awar musulunci da kanka? Ba wanda ya ma dole? To zan gaya maka abin da ake shiga musulunci da shi in ka amince ka musulunta. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Abinda kace cikin harshen larabci daga yau na amince, na yadda, na gamsu babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kadai, ka yadda za ka yi haka? Kace ka amince annabi Muhammadu manzan Allah ne, bawan Allah ne, ka yadda?
ka ce annabi isa bawan Allah ne manzan Allah ne ba dan Allah ba ne, ka yadda? To wannan shine musulunci. Me sunanka? Sunanka? Samuel. To kana so a ci gaba da kiranka Samuel ko kana so a canza maka wani suna da kake ji na musulmi? Wanne kake so? Akwai wani suna da kake so wanda ka ji ana faɗa na musulmi? Ka lalubo, ka yi tunani. To lalle kan ka lalubo. Ya ce maimakon Samuel, wanda Samuel ba shi da wata illa, amma ya ce a canza masa zuwa Muhammad. To za a dinga kiranka Muhammad, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku sa sunana, ku dinga sa wa 'ya'yanku sunana, amma kada ka dinga alkunya irin alkunyata. Don haka sunanka Muhammad maimakon Samuel. Yanzu takaddunka da duk komai za ka gyara su koma Muhammad da sunan da ke gaban sunanka. To shikenan, yanzu akwai, muna da makaranta. Kana karatu? To yanzu za ka fara. Akwai makarantar mu tana nan a Jankai Primary School, ana karatu asabar da lahadi, ana koyar da addinin musulunci. Za ka je ka rijista ka dinga zuwa kana karatu. Kana sana'a? Wace sana'a kake yanzu? Yanzu ba? To ba matsala, wannan aikin naka insha Allah za a taimaka maka akai. To Allah ya taimaka.